Isa Piano Production. Kauna bisa yarda masoyiyata ta bani domin mi aure daga ranar ni na cika buri. Saki daga ranar na samu matsala ga so ya taba ni tuna da alkawarin da muka kulla. So ya kama ni ki taimaka karye min illa, ribar soyayya ki zo gare ni kar da ki ce kala. Kina matukar birge ni balanta ne kin sanyo kulli mai kyau na shirya da kyan ɗabi'a ga kyan hali. Kina da farar aniya shine yasa ni nake sanki, na san kina sona a ko ina ko da ba ni da hali. Na baki akala ki jami'an mata zan biki, nisan ki nake yi komai kike so ni zan baki. Lambun soyayya idan kina so ne zan kai ki, ni ba ni gudun ki ma hakan na san yana ranki. Nai tanadin auren ki cikin gida na dai miki daki, domin ki daɗi zama da ke ni ban so ki yaki. Ina da farar aniya shine yasa ni nake san ki, abinda ni na faɗa ki je ki duba bayan kare. Ce dai ba wata balle ne mata gurbi, ya zan canza ki a ko'ina domin baki da aibi. Abin ba tsari ma na canja wacce take a cikin kalbi, biyar kin saito cikin zuciya kin kai harbi. Adan sama sai gajimare ni ko ado na ni aike ce, abin da kike so shine wanda baki so tintini zan tace. Gasar kyau za a yi yau da sauri ni zan ce ke ce, kina da aji da kamala da tarbiya kyauta daga Allah ce.